Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da warhaka. Sani mu ta sake saduwa a cikin wannan shirin. Munira ta Abdulsalam. Wannan wata jaruma ce wacce take taka rawa a shafin nan na YouTube. Wasu mutane suna ganin abin da take a shafin nata faɗakarwa ne, wasu kuma suna ganin sabanin haka. To a jiya ne wani abu ya faru da jarumar, wanda hakan ya sa ta fito tana kuka. Jarumar ta fara bayani kamar haka. Bayan ta tashi ta yi sallah, sai ta shirya za ta tafi wajen wani mitin. Bayan ta dawo daga wajen mitin din ne, sai ta duba wayarta ta ga baki ɗaya babu caji a wayoyin nata. Guda ɗaya ce take da caji wanda 3% ne a ciki shi ma. Duk da haka sai ta buɗe datar ta. Tana buɗe datar ta sai ta ga sakon wani mutumi. Abin da zai fara ce mata sai ya ce hotunan da ta ɗora a Facebook ya matuƙar burge shi. Sai ta yi mai reply da cewa wani hoto kuma ai ni ban yi hoto ba a cikin satin nan gabaki ɗaya. Ko dai hotunan da muka yi a mitin kake nufi? Ya ce shi ba wannan yake nufi ba, hotunan da ya ga an saka a Facebook. To daga nan ne Munira Abdulsalam jikinta ya fara sanyi, ganin cewa ko akwai wani abin da ya faru. Sai can ya turo mata hotunan nata, wanda hotunan gabaki ɗaya ba su da kyan gani. Ya ce wa'annan nake nufi. Bayan gama hirar su kenan, sai wata ƴar uwarta ita ma ta kira ta, take cewa abin da ta yi ba daidai bane ba. Bai kamata ta saki hotunan da ta saki ba. Wanda Munira Abdulsalam ta ce mata wallahi ba ita ta saki bidiyon ba. Hassani ma ita daga wajen mitin ta dawo yanzu. Daga ƙarshe Munira Abdulsalam cikin yanayin kuka ta ce duk wanda ya mata wannan abin ba ta yafe ba, kuma za ta iya ɗaukar mummunan mataki akan hakan. Sannan harkar da take ba za ta taɓa dainawa ba, sai dai har numfashinta ne ya tsaya. Mun gode da sauraro wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta sanar da kai da zarar mun daura bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka like din wannan bidiyon. Mun gode. Ku danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawa.